de destruction ana unhwani da Kawai sefa makami ne na ana yaƙi. tun da kaga dai turawan nan ba kamnan mu suka yi ba tarihi ya nuna cewa a wani can cikin sun kwashi baka fata sun sai da amurka Kwarai. wajen 12 miliyan 700 et quelques noir an ka saida cikin 12 miliyan ke 9 miliyan cikin amurka an ka saida su lokacin da an kai traité négrier kin da ake yi Sadda sun kai fataucin bayu. fatawacin bayu 12 miliyan 700 et quelques aka saida de 1596 à 1826 haka aka saida su kuma cikin waɗannan 12 miliyan kin 9 miliyan amurka an ka saida su baka fata Wannan duka su tarihi. wannan an su horan karantar. tarihi ne su horan shi na ciki To yanzu to wannan suka idan muka dawo yanzu bisa zancen ta'addancin nan da ka taɓo yanzu. Shi buga wannan kuɗi sabo na iOS a gani na shina iya zama wani babban birki ga hanyar samo kuɗi na ta'addanci ga 'yan ta'adda tunda in ba horon shi ke buga kuɗin ba yanzu kenan sifar da an ka ba su ta zan banza ko. to yanzu ya ka bugo wannan sabon kuɗin kadan ba ɗauki matakin da ya kasance ba har faransa ta gano sirin Samfarin kuɗin wani. kai ba ma horon shi ko abuja ta ga sirin suna iya su yi abin da su horon shi bugo ta shi. ce horon shi ta ce musu ku yi Sai su tun ba da 'yan karnan ta'adda. horauta ne Su ba 'yan ta'adda su ba irin 'yan ta'adda kuma. don haka mu je a hankali ni gano cinkan da ni tunda Allah ya sa muna da tare da muna alaka da kasashe masu girma masu hadi aji cikin duniya su shin su rasha ka gane su iran da ta gwado kanta yanzu kuma suna da niyyar su kirkiro kuɗin da zai taushe dolar to ni a nau hankali a lokacin da wannan kuɗin zai hitowa sai mu bi inuwa wannan mu ma hiddo namu Na'am. na ɗai na biyu ya kasance za a ɗaukan mataki na rahoto wanda za a gayyata 'yan ƙasa kuɗin ga dai naku ne 'yan ƙasa ku za ku Unhani da su. unhwani da su kuma za mu yin su bisa kan ba mu shiri da horon shi kuma mun san halinta kenan dan Allah dan annabi gal a yi unhwani da ku bisa kan ayo miyagun kuɗi masu kala irin namu wannan sai an wayar da kan sai an wayar da kan mutane in ba haka nan ba za su iya karya darajar kuɗi ta hannu. kuma a shaida mu jama'a wallahi waɗan kuɗi kadan sun girku ku tabbatar da talauci mun hita talauci har abada. amma in kun ka gurɓata yansu kun amince mu yi zama cikin talaucin ku 'yan ƙasa Kwarai. ku gano da wannan Wani aiki na waye kai yana nan kenan. da kwai aiki na waye kai Kwarai. ka gane da kwai aiki kuma waɗanda za a societe waɗanda ka unhuwan da kuɗin suna biyan ma'aikata Musamman waɗanda ke aika kuɗi saƙon kuɗi saboda kuɗi kas su yarda a rika shigo musu da jabu. da jabu ana ebinta wata societe a zuba kuɗin da ba shi ba Kwarai. ka gane ko na hudu ana iya aiki da ƙasashe na kusa gare mu makwabta a shigo ta fannin su a soko waɗannan kuɗin ko da yake kadan bank central ta zamna ta san lambobin da za ta ba su Za ta iya taciya. za ta iya tacewa Yo amma matsala a can bisa kasuwa a ƙauye kai ka zo sayan saniya kuɗin da an ka baka jabu ne. to Yo ni mai saniya ni ban san jabu ba. ban san jabu ba Kai ma da ka amso su da can in an ta'adda ne kai ma baka san jabu na ba. baka san jabu na ba Sai su yi ta yawo a sai su yi kasuwannin ta ƙauye. yawo to shine sai an yi hattara Yaushe sun ka zo banki hatta tace su. hatta Can ƙauye tace ana su ci ana ta wala yanda dai yanda ka gano wannan shine to kenan kaga sai an yi wani nazari da tsacce wanda zai sa za a yi su cikin lami lahiya saboda abinda aka yi ma gudu gan mu bar jiya mu kasa rike yau kuɗin mu na yau mu kasa su kuma mun rabu da waɗancan Gobe ta lalace ke. gobe ta lalace Bai kamata ba. wannan bai kamata ba Duk sai an yi takatsa. sai an yi takatsatsa kenan yin kuɗin mutane su aje hankali ba abu ne na agagoce muna jina a kawo muna iOS Mutane sun matsu ha. suna san sun matsu ba haka take ba ta hayar abu ne muna cikin natsaci na wanga lokaci wanda muna da minahikai har cikin ƙasa har cikin ƙasa ai kana gani ko ina da kwasu har yanzu da kwasu yan nijar waɗanda horashi ne suka wa aiki ba ruwansa da talaucin da mun kai ta yi shiri da shekaru ana ɗaukar uranium ana fasali da shi duniya ba a bamu hakkinmu kuma in an ka bamu ma sai fa ne take bamu in an ka sai da dukiyarmu a fuskar dolar ba ta bamu dolar
abin da an raba mu sai ta zo ta kirkiro sefa ta ce to ga kuɗin ku kuma a kirkiran nan wai sai ta ɗebe kuɗin canji yanzu malam bizo Niger tana da kuɗi cikin reserve financier can trésor français in yanzu Niger ta ce ma horon shi a ina son ayi unhuwan da kaza zan sayan abu kaza sai ta ce to ai cikin akan sefa suke nan a yanzu in za a mai abin da zaki sayo wannan dolar aka aiki da shi kenan sai mun ɗebe kuɗin canji na amai da su sai an canza su ero a hidda kuɗin canji sannan a canza su dolar a canza hidda kuɗin canji ka gane zambar ta yi kai hatta da kyauta an ka ba Niger ko Chad ko Burkina misali Japan ta ce ta yi niyyar ta ba Niger kuɗi kyauta kaza har in sun ka shigo trésor français sai an canza na ɗaya sai horashi ta riƙe 50 50% kashi 50 ta ba Niger kashi 50 sannan ta ce to ta kashi 50 din sai an canza maka sai an canza mata a maido su sefa a ce kuma a nan wurin canji sai an hidda kuɗin canji kuma wai sefa ita ce za ta kirkiro shi alhali ni yanzu bawan Allah in ni ɓoye nan baya ni yo jikka 5 ta banza ai polisi riƙe ni za su yi in ni ce dai mi za ku riƙe ni su ce ai baban central ta yi su ba yanzu in ni ce to ai waɗanda kuka bugu a waɗanda kuka kashi ai horon shi ta yi su baban central ba to abin da an ka hana min a matsayina na inyoshi ita ma horon shi tana yin shi tunda kuɗi ce an kai bank central ita da cibiya ita da yancin ita da dokar ta kirkiro kuɗi yo ai ba a bata dama ba sai aka yo ba a bata dama ba to damar ta ake nema dan haka nace maka mu yi tamu bank central ta kun ta hidda kanta da wannan arkane na cewa tsakanin kuɗin mu sefa da wasu kuɗi dole sai an sa euro ciki sai an biyo ta euro a je dollar sai an biyo ta euro a je wannan waje sai an biyo ta da bari in zancen franc français da sai an biyo ta franc français a je dollar sai an biyo ta franc français a zo dutch sai an biyo ta franc français a zo kudin japan yuan sai an biyo ta franc français a zo kudin shin kuma nan wurin sai an yi muna asara ta canji dole na talauci ya tauye mu dole ne to kaga in mun kai kudin mu mun kai bank central kin mu mun kai kudin mu duk wanda ya buga mana kyaure wata ƙasa ta ce ma Mali ina son sayan zinare ki ko ta ce ma Niger ina son sayan abu naki kaza ko Burkina sai mu ce to ba matsala amma a biya mu biskan kudin mu na US ba ruwan mu da a biyo ta dollar ko ta wani abu a biya mu a US yalla in mun yarda mu ce to a biya mu bisa kan kudin BRICS tunda kungiyar mu ce ka gane kuma biyan in za a yi mana galshi shigo trésor français hannu da hannu cinikin hannu da hannu ka ba mu ga bank central kinmu tana da mu'amala da bank central ta amurka da akwai kwantikinta amurka da akwai kwanta bank central kinmu kaza da akwai kwanta bank central kinmu africa du sud da akwai kwantikin bank central kinmu bank central ta shin da akwai kwantikin bank central kinmu bank central ta rasha duk wannan abin da babu shi horon shi ne trésor duk ita ta mamaye ba dole mu yi talauci ba da shekaru bai yiwa mu yi arziki kasar ga 14 ne ka gaya maka yadda ka ga wanga ana yin shi anan ana yin shi Chad yadda ta kai mana na haka na Chad Central Africa ta koyi kasa 14 masu aiki da sefa ta 15 kasa ta 15 Comor ce Federation de Comor ita kasa ta 15 waɗanda ka aiki da sefa wanda Faransa ta kirkiro to kaga cibiyar talaucin waɗannan kasan bai yiwa su yi arziki duk da suna da arzikinsu in dai kuɗin su sun biyo ta horon shi to tabbat muna cikin talauci amma rad Allah sa mun kai kuɗin mu na US mun ka bank central kinmu kuma tana da kamawa ta BRICS ta wasu shin da wannan to alhamdulillah mu bari sai mun girku a matsayin mu na bank central mun samu kahon mu a shin mun samu kahon mu a Rasha mun samu kahon mu mun samu kahon mu wadda da mu da suna babu wani France ciki to wannan mun zamna sannan mu dawo gida kawai yanzu bank central ta Niger ta koma ta US ta Mali ta koma bank central fiski da kawai bank central mayor mai kula da uku da kawai daga bank central kowace ka gane kuma sai a yi bincike to bank central ta Niger tunda kya komo US ki tar da mutanenki su beyiya su Sony bank su kaza su kaza su kaza ga umurni ga umurni ga umurni ga umurni duk sai an yi wannan shinhida ka gane ita ma bayyad za ta kiran bayya ta zandar ta maradi ta kaza ku da bakin frontier gashi ka'idodin da aka shinhida ka gane kenan
ba abu na ba firit a ce gobe a hiddo kuɗin mina kisai sun yawa mina hikai su horon sun yawa hatta da abuja da an tana iya gurɓata waɗannan kuɗin kai yalla ma habbe ne ke nima ɗaya tamawa ba duk dai ana cikin wannan tahiya duk ana cikin wannan kasancewar tun da ana cewa lokacin namu ya kawo goshi wani jan hankali ko kira za ka yi na ƙarshe ko kuma wani sako idan kana da shi wanda za ka bada a ƙarshe wannan tattaunawar. To alhamdulillah fiskiyo dai mun tattauna biskan fannin kuɗi kuma yau dai ba abin da kowa sani ne alhamdulillah game da jagorancin waɗanga masu albarka sojawan mun yi kwato kamar da horon shi kuma muna bisa hanyar mu kwato gaba ɗaya tattalin arzikinmu. To na ɗai mutane su ba da haɗin kai bisa kan abin da za a girkawa wanda zai min umarnin su. Wannan kuɗin na ce kadan an yi su ba wai kuɗin cani ba ne ko na ebay ko na gwaita kuɗi na 'yan ƙasa wanda za su aiki da su. To dukiyar ku ce kal ku ba da haɗin kai a cuci mutane tunda kuna za ku aiki da kuɗin. Kaga da waɗancan kuɗin sefa da yake ba mu ka ƙirƙiro shi ba kuma in za a ƙirƙiro shi ba a faɗa muna ba mu san abin da ta kai horon shi tana makirci ta ƙirƙiro suna ba 'yan ta'adda suna yi mana ta'addanci ka gane kenan mutane ta nan sai su karanto ayat waɗanga kuɗin za a yi sabi ka dan an kama sun zamna za su hana waga cutar da horon shi kai da 'yan ta'adda amma sai mutane sun ba da haɗin kai me ake in ka ga makwabcinka ya ruga Najeriya ko nuri ya shiro kuɗin irin waɗanda sabon wallahi ka faɗe shi ga iko ko ka je bankin da ka aiki nan in maraɗi ne in wani da ka ce kai wani ya yi kuɗin jabu wuri kaza don a taka mai burki don saboda ba mamaki horon shi ta yi ta ba da kuɗin don wasu su yi haka ta sai su yi to abin da ka aika kira kenan kuma Allah ya sa mu ga an ƙiro ɗan kuɗin kuma a samu haɗin kai kuma waɗanda soja masu albarka su ci gaba sun kamo hanyar da za su ƙwato mu cikin talaucin da an ka lunkusa mana shekaru da shekaru wanda ba mu zaɓa ba to alhamdulillah ina fatan Allah ya sa mutane su gano yin kuɗi sabi ba abun gauga ba ne da kwai hatsari mu je a hankali duk da shi na yiwa saboda mi shina da yawa muna da arzikin da ba mu jikar komi muna da zinariya muna da petrol muna da kadiba Kuwait yau kudin Kuwait sun hina dolar karhi saboda mi saboda petrol ne gare ta to arziki na ƙasa shi ka karfafa kuɗi amma da yake muna da shi ba arzikin da aka shawa duniya ba mu da shi ƙasar ga uku kuma ƙasar ga uku Niger Burkina Mali sun yi waɗannan ƙasashe takwas da muke cikinsu masu aiki da sefa kaga dai benin ba ta da arzikinmu togo ba ta da shi senegal ba ta da shi arziki na cikin ƙasa wani uranium wani abun gashi ma'adanai ba su da shi to kaga kenan ƙasar gana uku horon shi ta ka unhwani da dukiyarsu tana yin ma waɗancan tana raya su kuma mu a kashe mu ka wasu senegal ai na ce maka shekarun da nasaru sun ka shigo nan lokacin da sarauniya mango ta yaƙi da su ai da kwai senegal mutanen senegal ne a gaba wajen to tun wannan tarihi na horon ta yi rike duk abun da ta yi sai ta aikata da su haka ne amma wa mu baka fata ba mu san muna faɗin wannan tona asiri a dai barka za cikin gashi a dai barka za cikin gashi to madalla insha Allah masu kallon mu da sauraron mu kamar yadda kuka ji haka ne wannan tattaunawa ta mu ta kasance da Malam Salihu Ibrahim Bako da aka fi sani da suna Sokarat shine shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin hararen hula na Niger Ini Federation ce da aka haɗa kuma masani ne akan sha'anin harkokin kuɗi tattalin arziki kamar yadda kuka ji mun tattauna da shi a game da wannan matsala ta harkan kuɗin sefa da kuma rikicin iyomuwa da dai duk abin da zai iya biyo baya wanda ke sa nan gaba idan